tabi sannan alararsa dole ke mata ladabi sarki a sama da Allah masha Allah naji kana tabin wannan kasida mai madahu zamu zo ka rera mana wannan kasida da kanka Allah ya ƙara to mai madahu yaushe aka fara gabatar da kasidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci to gaskiya bazan iya tantance takamaimai lokacin da na fara yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta za a ce ba za a iya bambancewa ba takamaimai sakamakon mun taso ne a gidan yabo. Na'am. Mahaifiyata an haife ta a unguwar Arzai. Na'am. A karamar hukumar Dala. Saboda haka mahaifiyata dama ta kasance a kowane lokaci cikin yabo take. Aiki ne ko ana wasu abubuwa a cikinsa ake. Sannan makarantar mu kawai tasowa muka yi mu dai muka gan mu a cikin ta Islamiyya a nan unguwar Mandawari cikin Hausawa. Kuma makaranta ce wadda ta shahara a bangaren abin da ya shafi yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Da haka tun muna yara da mu kawai abin da muka taso muka gan mu muna yi kenan. To misali in aka ce ka kiyasta shekarunka nawa da fara wannan zaka shekara 30 kana yi ko 40? To banda dai shekarun da ba a yi wayo sosai ba za a iya rikewa ba da lokacin da na fara wayo kuma har na fara kokarin rubuta kasida da kaina to ina tunanin za a iya daukan shekara 15 haka zuwa sama gaskiya. To masha Allahu to misali a cikin waɗannan kasidu da muka sa da kuma waɗanda ban sa ba misali a wace kasida ce ka fara yi a cikin su ko kuma wadda ka fara yi kuma ce wace ka fi so tunda da alamun kamar babu wadda ka fara yi a ciki to wadda na fara yi gaskiya babu ita anan. Na'am to amma wace ka fi so a ciki? Wadda na fi so akwai kasida ta da ake ce mata ishtakaitu ilaika. Na'am. Ishtakaitu ta harshen larabci da harshen larabci aka rubuta ta. Na'am to bari mu ga misali kamar muna da ita a cikin nan koko ba mu da ita misali. Ga dai shi na ga shara hawaye na da madahu az-zahra da kuma gata na da kuma madahu lale lale sai kuma salamu alaika. To da alamun ba ta a ciki. Ita ma ishtakaitu ilaika ba ta ciki. Ba ta ciki. To misali bayan ga ita wace za a kuma ce kafin ma dai mu je ga sa wata din. Zan so a dan rera mana ita waccan kasida wadda ka fi so a cikin kasidin nan naka. To Ya Rasulallahi assalamu alaika ishtakaitu ilaika la takhibar ja'i Ya Rasulallahi ya azimal khairi kuntu asina kaza sakattu fil agrari allazi atini zamanu wa dari hali kulli ibadullahi fil arja'i Ya Rasulallahi ya assalamu alaika قمت من رفقائي وأتيت إليك كنت مطلوب باتصال أي برداك يا رسول الله لا تخيب رجائي To na malam mai madahu zan ce ita wannan kasida da ka rera ta da yaren larabci na san irin mu da masu sauraro ba mu cika jin larabci da ya kamata ba ma'ana me take nufi ita wannan kasida ya kasidin misali yaya baitocin da ke ciki da aka ce ka fasara da yaran mu na Hausa. Na'am ita wannan kasida ce da aka yi ta domin kamar abin da ake cewa tawassuli da roƙo da neman wato ɗauki daga gurin masoyinmu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama saboda haka kasidu ne da aka yi ta faɗin abubuwa na damuwa da abubuwa na shauƙi na soyayya wanda ake neman idiraki daga gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma neman ɗauki na wasu abubuwa da suke wato kusan damuwa a cikin zuciya saboda haka kasida ce da take kunshe da batu na soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama